Allah sarki mai gadari ne yau ma na zo garin masoyana godiya na gode wayo duniya. Sama mai yi mana rahama komai kai an gama kara mina azama waka ta an gama kun baiwa al'umma soya ina kuke kaunar kudi nake ba na so in sake komai dan ku nake da bazar ku zan fake in zan mu da sassake albarkan nan take yau ni duniya na gane duniya ta yi ka shawuya shamiya wasu na yin fariya wasu na yin tutiya ji zancen duniya mai gadadi nake na kowa ni nake ni waka na rike wani shi noma yake wani shi kiwo yake wani baro ya rike wani walda ma yake wani faci ma yake wani shushe na yake wani faskare yake wani shutuki yake wani kwandasta yake wani bawa ya rike wani shi kifi yake wani shi aski yake wani shi shayi yake wani kafinta yake wani shi ɗinki yake wani daidaita yake wani ɗan hais yake wani kogira yake suna da kuɗin so sun ebi kuɗin so sun sa a so su rike kayan su sai dai 'ya'yansu ko matansu talaka na hamma wai na zai kama yunwa daga tagama yara na umma ba abincin loma wayo ni duniya aji tsarin duniya sai mu kiyaye duniya. Allah mai duniya kai biyo mu a duniya ka saka mu a duniya yare mu a duniya ce mu a duniya shirya mu a duniya seta mu a duniya sharrin duka duniya mun je lahira ka saka mu a ni'ima mu ji daɗin ni'ima ka saka mu a rahama mu ji daɗin rahama mu kasance da'ima a cikin kiyama mai gadali ne mai magani ne mai yin wake ne fatan kun gane nan dai zan bar ku ni ne dai naku kuma mai kaunar ku mai gadali ne masha Allah sai na dawo.